فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة السلام عليكم. Kutubar sallar Juma'a daga babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Sakego, Rimu Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yada da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗen ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wanda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ya gabatar. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi. Amin. إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله، فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي. أنا مسلمي بعد ما كسر عروه بعد العرب شيء قابا أنو أنت أتكي شيء أتكين هرشا هوسا ودبر سنة تنا تروى دوكما فدكروى مسمن أكن irin mutanen nan masu cewa ba ruwanmu da hadisai ko wani littafi na fiqhu sai alqur'ani kadai. Abinda muka gani a alqur'ani mai aiki da shi, wanda baya cikin alqur'ani kuma mu aje shi. To hudu ba tana tunatarwa da fadakarwa akan cewa wannan tunani ko wannan aqida kuskure ne kuma ya saba ma alqur'anin shi kanshi. Hudu ba ta farko, bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa: ya ku bayin Allah, ku ƙara jin tsoron Allah, sannan ku sani Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana waɗansu ni'imomi guda biyu masu girma ƙwarai da gaske. Waɗannan ni'imomi su ne tabbatattun ni'imomi, kuma su ne suka fi kowace ni'ima girma da matsayi. Allah ta'ala ya ambaci waɗannan ni'imomi a cikin ayan nan. Allah ya ce: wadhkuru ni'matallahi alaykum, ku tuna da ni'imar da Allah ya muku. Wama anzala alaykum minal kitabi wal hikma, da kuma abin da ya sabkar muku na littafi da kuma hikima. Ya izukum bihi, dan ya muku wa'azi ko gargadi da su. Ni'ima ta farko wadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin wannan ayar shi ne ni'ima ta sabkar da alƙur'ani. Shi alƙur'ani, ya ku ƴan uwa musulmai, ni'ima ce wanzajjiya wadda ba ta yankewa. Shi alƙur'ani hujja ce mai kaiwa matuƙa. Alƙur'ani dalili ne wanda yake nuna zuwa gaskiya. Alƙur'ani waraka ne daga ciwuka wanda suke kama zuciya, kamar ciwon munafunci ko ciwon saban Allah ko ciwon bid'a. To an karanta alqur'ani da kyau, an fahimce shi, yana warkar da waɗannan ciwuka. Alqur'ani yana ɗauke da hukunce-hukunce na adalci. Shi ya sanya Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa: lalle haƙiƙa wani haske ya zo muku daga wajen Allah. Sannan wani littafi wanda yake mai bayani ɗauke da shari'a, shi ma ya zo muku daga wajen Allah. Da haka duk wanda ya bi shari'ar Allah, to Allah ta'ala zai shirye da shi zuwa ga tafarki wanda yake tafarki na amintattu. Allah ta'ala ya sanya mu a cikinsu. Wannan littafi wanda yake a hannunmu, Allah mai girma da ɗaukaka ya tsarkake shi daga kuskure da kuma ɓanna. Ba kuskure a cikin alƙur'ani, kuma ba ɓanna. Allah ta'ala ya sanya shi ya zama mai bayani dalla-dalla na dukkan al'amura. Allah ta'ala ya sanya alƙur'ani ya zama mai shiryasuwa a kowane zamani, a kuma kowane lokaci. Kowane lokaci idan an bi alƙur'ani za a gane gaskiya, za a bi daidai, za a shiryu. Banna ba ta zo mashi ta gaba ko ta bayansa, sabkakke ne daga wajen Ubangijin nan mai hikima, wanda yake abun godiya.
Allah mai girma da daukaka yayi alƙawarin zai tsara alqur'ani ta yadda duk wani mai kokarin sanya banna ko ƙarya a cikin sa ba zai ci nasara ba. Allah ta'ala ya ce lalle mu mun sabkar da alqur'ani kuma lalle mu ne zamu tsare shi. Da haka alqur'ani kiyayye ne, tsararre ne daga canzawa ko yin gyara a cikin sa, kuma ba zai gushe ba tun daga lokacin da aka sabkar da shi har kawa yau din nan haka alqur'ani yake, kuma haka zai kasance har zuwa tashin duniya. Surorin sa da ayoyin sa da kalmomin sa suna nan yadda aka karanta wa manzon Allah su malaika Jibril ya karanta mai, da kuma yadda manzon Allah ya karanta ma sahabbai, haka suke har kawa yau din nan da muke ciki. Wannan ni'ima ta farko kenan. Ni'ima ta biyu wadda wannan aya ta ambata shine ni'ima ta al-hikma. Me al-hikma? Shine malamai suka ce abin da ke al-hikma shine sunna ko kace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo da lafazin hikima a ayoyi da dama na cikin al-Qur'ani. Kuma a mafi yawancin lokaci Allah yana gama ta da alqur'ani a aya guda. Ga misalin waɗansu daga cikin irin waɗannan ayoyin. Allah ya ce wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. Allah ne yana magana da matan manzon Allah ne ya ce ku tuna abinda ake sabkar muku a cikin ɗakunanku na ayoyin Allah da hikima. Kaga ayoyin Allah alqur'ani kenan, hikima kuma sunna din. Inna Allah kana latifan khabira. Aya ta biyu Allah ta'ala ya ce rabbana waba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Allah ya ce Annabi Ibrahim ne yake addu'a ga ƴaƴansa na baya, yake cewa ya Ubangiji ka tura musu da wani manzo wanda wannan manzon idan ya je zai karanta musu ayoyinka da hikima. Ayoyinka alqur'ani, hikima kuma sunna. A wani wurin Allah ta'ala ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum, sai ya ce yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikma. Nan ma ya ce alkitab da alhikima, alqur'ani da sunna kenan. Haka dai Allah ta'ala a ayoyi da dama ya dinga ambaton alqur'ani da hikima. Sai malamai suka ce abinda ke hikima a nan shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine karshen huduba ta farko. Huduba ta biyu bayan godiya ga Allah da salati ga fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa ya bayan haka ya ku bayan Allah. Sunna ko hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne tushe na biyu a cikin tsarin shari'a ta musulunci wanda ake ɗaukar hukunce-hukunce daga ciki. Tushe na farko alqur'ani, tushe na biyu shine sunna din. Da haka bayan alqur'ani sai sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a samu waɗansu mutane su ce su babu ruwansu da wannan sunna, to ko shakka babu wannan bata ne kuma halaka ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu mutane suna cewa ko suna zaton cewa babu halal sai abinda alqur'ani ya halatta, babu haram sai abinda alqur'ani ya haramta kadai. Idan aka ce musu ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza ko ya haramta kaza ko ya yi bayanin kaza, sai su ce an gani a alqur'ani, a ba mu aya inda aka ce haka. Idan an ba su aya su yadda, idan ba a ba su ba kuma su ki yadda. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dama ya ambata mana cewa duniya ba za ta tashi ba har sai an yi waɗansu mutane wanda waɗannan mutanen za su dinga
mayar da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana za su yi aiki da ita ya zo a hadisin imamu tirmizi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani lokaci zai zo wanda za ka samu wani mutum yana zaune a ɗakinsa ko a daurinsa ko a gidansa idan wani al'amari ya je masa daga cikin al'amarin da na yi umarni da shi ko na yi hani da shi sai ya ce amu ba romu abinda muka gani a alƙur'ani da shi za mu yi aiki tunda wanda ba mu gani ba za mu yi aiki da shi ba to waɗannan su ne irin mutanen nan da suke cewa babu ruwansu da hadisai ko babu ruwansu da waɗansu littafai na fiqh sai alƙur'ani kaɗai to wannan ko shakka babu kuskure ne kuma ɓanna ne kuma halaka ne Allah ya tsare mu don haka ƙin yin aiki da sunna da kuma abinda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta to wannan ɓata ne kuma halaka ne wani malami Ayyub As-Sattiyani ɗaya daga cikin manyan malamai ne ya ce idan kuka ga mutum in an karanta mai sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu ba ruwanmu kuma mu da alkur'ani kadai ya ce to ku sani wannan mutumin ya ɓace kuma ɓatacce ne ai shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta wani hukunci ko ya haramta ai shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta waɗansu hukunce-hukunce ya haramta waɗansu al'amura wanda alƙur'ani bai faɗa ba ya yi ƙarin bayani da sharhi wanda alƙur'ani bai yi ba don haka ba komi ba ne ba alƙur'ani ya yi bayaninsa akwai bayanai masu tarin yawa wanda ba su zo ba a cikin alƙur'ani face sai a cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam to sai Allah ta'ala ya ba wannan shari'o'i wanda manzon Allah ya shar'anta kariya Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai fadar abu akan son zuciya da abin da ya fada to wahayi ne wanda Allah ya masa da haka muna kira ga masu irin wannan tunani su gane batun da ke ciki da kuma bannar da ke ciki su dawo su rungumi alqur'ani su hada da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da muka saurara ya dora mu akan tafarki na daidai da kuma gaskiya subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik allahumma izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadikal muwahhidin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin qumu indillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd ibadallah was-sunnah هي المصدر الثاني من مصادر التشريع الإسلامي بعد كتاب الله تعالى وفي الإعراض عنها ضلال وهلاك كما ورد في أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم فبعض الناس يظن أن الحلال والحرام في القرآن فقط فإذا قلت له قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا أو حرم كذا أو بين كذا قال لك وهل هذا في القرآن آتني آية من القرآن تذكر هذا والرسول أخبرنا أن أناسا من أمته سيأتون من بعده يردون أحاديثه وسنته ويقتصرون على القرآن فقط فقد روى الترمذي في سننه بسند صحيح عن أبي رافع أن المصطفى صلى الله عليه وسلم قال لا ألفين أهدكم متكئا على أريكته يأتيه أمر مما أمرت به أو نهيت عنه فيقول لا أدري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه وقال في رواية أخرى ألا إني أوتيت القرآن ومثله معه ألا يوشك رجل شبعان على أريكته
يقول عليكم بهذا القرآن فما وجدتم فيه من حلال فأهلوه وما وجدتم فيه من حرام فحرموه. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم معقبا على كلام هذا الرجل وإنما حرم رسول الله صلى الله عليه وإنما ما حرم رسول الله كما حرم الله فرد السنة النبي صلى الله عليه وسلم وتشريعاته ضلال وهلاك. قال أيوب السكتياني أحد كبار الفقهاء إذا حدث الرجل بالسنة فقال دعنا من هذا وحدثنا من القرآن فاعلم أنه ضال مضل. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم شرع أحكاما وحرم أمورا لم تذكر في القرآن وفصل أمورا نحن نطيعه فيها ولم تذكر في القرآن. والذي ينبغي على المسلم أن يعلمه ويعتقده أن السنة وحي من الله تعالى وهي محفوظة كذلك بحفظ الله تعالى لأنه لا يتم حفظ القرآن إلا بحفظ السنة. قال تعالى عن رسوله صلى الله عليه وسلم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فالنبي صلى الله عليه وسلم لا يأتي بالتشريع من عنده فما من عمل أوجبه أو أمر به فإنما هو من عند الله وما من أمر حرمه أو نهى عنه فهو وحي من الله سبحانه وتعالى. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا. شيء يرسلنا فوي تأدى أورسلنا إذا تسامر وكما سلنا فوي ناسنا دا الأمر ومسلمي تشيوا لا يسام كراتك تكن سلنا دا خطبه بي دا لكشوشي دا غمانا ميما سلن دينيا وانا دا يسرين واتو كالوكو سورالو كي سأي أكاي انترنت وكما كوي دا اللوجين زوا كمبيوتا كوا يوين كنا سمارت فونس كمال أندرويد وتابس إرنس آيباد لما سوران دكا مويو دومن ساما هكاً سي أجر تبقى كون ويب سايت نسلنا فوي واتو سلنا فوي blogspot.com ko www.sunnahforyou.tk domin karin bayani ana iya kira ko sakon WhatsApp a 0902345501 ko sakon email a sunnahforyou@outlook.com ko a shafukan sada zumunta wato twitter.com/sunnahforyou ko facebook.com/sunnahforyou har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Tumblr, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukan mu na alkhairi ya gafarta mana ayyukan وندمان على خير بآل. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.